Masha Allah. Tambaya ta nawa kake so? 11. Tambaya ta 11 tana cewa ne, wanda ya rage kuma ya ƙari a lokaci ɗaya, wace sujjada zai yi? Masha Allah, ijaba sahiha. Ta 12. Tambaya ta 12 tana cewa, yaya hukuncin wanda ya ƙara sura a raka'o'i biyun ƙarshe? Babu komai a gare shi. Ijaba sahiha. Tambaya ta 13. Na'am, tambaya ta 13 tana cewa, wane ne masbuqi? Wanda ya zo a makami. Na'am, ijaba sahiha. Tambaya ta 14. To, tambaya ta 14 tana cewa, yaya hukuncin wanda ya karanta surori biyu ko fiye a raka'a ɗaya? Babu sujjada a gare shi. Masha Allah, ijaba sahiha. Na'am, tambaya ta nawa? 15. Tambaya ta 15 tana cewa, shin za a iya yin magana tsakanin magriba da isha? Ijaba sahiha. Masha Allah. Ya isa a saurara. Tambaya ta 16. Idan ba ansa ba zan tambaye masu ji, masu saurara, idan ba ku ansa ba sai a yi maku hukunci tunda kun ki shiru. Tambaya ta 16 tana cewa, yaya hukuncin wanda ya manta da sujjadar qabli bai yi ba har sai da ya sallame? Yaya hukuncin wanda ya manta da sujjadar qabli bai yi ba har sai da ya sallame? Sajada ba'da salami. Sajada qabla salami. A'a. Zai yi sujjada. Idan ya kasance yana gurin ne. Na'am. Idan ya bar gurin ko kuma ya fita daga masallaci, babu sujjada a gare shi. Na'am. Ijaba sahiha. Tambaya ta 17 tana cewa, yaya hukuncin wanda ya magana da mantuwa? Wanda ya magana da mantuwa. Zai yi sajada ba'da salami. Na'am, ijaba sahiha. Na'am. Tambaya ta nawa? Idan masbuqi na sha nawa? 18. A'a, mun wuce na 18. 19. Na 19. Idan masbuqi bai sami raka'a ko ɗaya ba, zai iya yin sujjadar rafkanuwa tare da liman? A'a. Na'am, ijaba sahiha. Dala a rinka buɗe baki wurin amsa. Tambaya ta nawa? Tambaya ta nawa? 19. A'a, ita muka amsa yanzu. 20. Na'am, tambaya ta 20. Yaya hukuncin wanda ya maimaita Fatiha da rafkanuwa? Sallarsa ta ɓaci. Na gaba. Yaya hukuncin wanda ya maimaita Fatiha da rafkanuwa? Zai yi sajada ba'da salami. Na'am, ijaba sahiha. 21. Tambaya ta 21 tana cewa, yaya hukuncin wanda ya manta da ba'adi? Zai yi sujjada ko da ya zai yi ta ko da bayan shekara ne.
To, masha Allah, ijaba sahiha. Na'am, tambaya ta 22 tana cewa yaya hukuncin wanda ya ƙara raka'a ɗaya ko biyu a sallah? Na, masha Allah, ijaba sahiha. Na. 23. Tambaya ta 23 tana cewa yaya hukuncin wanda ya kashe